baka gani ne wai Gaye haba wallahi harka ce zai azulo ne gaye zafas wai bari ka ana ruwan kuɗi kuna tsincewa gaye mutanen Allah gayu ta kama jin na ku sardi kai ka bari kawai bacin rayuwa duk ta gone yanzu gaba ɗaya yanzu ana cikin wata irin hali jira ni kenan yanzu ma koda 200 na tsinta dauka 200 kuɗi Allah wata ran halin ka wallahi tallahi 200 baka ga kai ka gaji ku azumi 200 zaka tsinta ka dauka ya mun dauka wallahi ka ba gayi ba na dakata da Allah wallahi ba zan dauke ka kai ne tsiya take bin ka Wallahi tsiya take dalla ta suka bin guri dalla ta ai dole ma mu ce ma guri ai wannan maganar ma da ka faɗa dole mu ce kai ne ka gaji tsiya Allah wuce ka ba ka mutane tsiya ka tsaya kana faman tsiya 200 zan dauka ai wallahi na fi karfin tsinci 200 dauki 200 na fi karfin haka ina nan ni kuma zan tsinci kudin amma na fi karfin dauki 200 ko goma ce babu ba zan dauka ba kudi ko wani kala kawai a shagala sun ki su kula duniyar nan sai da kwarai sai mu Allah ka ba mu kudi sai mu duniyar nan sai da kwarai sai mu Allah ka ba mu zobiya biyu 100 kenan ku kai 120 140 wallahi kaga zobiyar nan dai ta samu 160 180 ha ina goma mai da su zai tiranu makarantar banza makarantar wofi kalla babban kudin mala ba fa sata bane ba iya ba sata bane ai ina jin kai ina kallon ka da kake baki wai in ka samu 200 ba naira 10 ba za ka dauka ba ni bane ka ga raguwa ba ni bane gaye zafa ne fa a kai ka faɗa ka ga raguwa 10 na dallaban kayana babban kayana iskan ban dallauce kudi ko wani kala